Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare, za a sauraron karatun littafin Baikuniya kenan, zama na farko daga bakin Malam Salahuddin Aliyu Ibrahim na garin Azare, inda Malam zai gabatar da muƙaddiman wannan littafi mai albarka a yau. Kuma wannan karatuttukan suna zo muku ne daga Ashabul Kafi National Niger a ƙarƙashin jagorancin shugabanta muƙaddam Malam Jamilu. An gabatar da wannan karatu a zauren wa'izai na udu ila sabili rabbika. Dan neman ƙarin bayani sai a tuntubi Malam Salahuddin akan lamba kamar haka: 816-5-35-89-37. Da fatan za a yi sauraro lafiya. Akarmakallahu, bismillah. أعوذ بالله السميع العليم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتم الصلوات وأزكى التسليمات على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه السادة الجر المجاهدين الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. barkamu da kowane irin lokaci muke ciki. Insha Allah wannan shine karatu na farko, ko in ce wannan ita ce rana ta farko a wannan haduwa tamu ta karanta wannan littafi mai girma a mustalahul hadis al-manzumatul baiquniyya. Wato insha Allah za mu fara karatu mustalahul hadis kenan na wanda littafin da muka zaba za mu karanta a ciki shine al-manzuma al-baiquniyya, saboda ganin cewa karatu ne da za a fara yin sa yanzu, la'akari kuma da cewa ita baiquniyya din ita ce kamar tushe ko littafi na farko da ya kamata a fara karantawa a wannan fanni. So insha Allah tunda yau shine karatunmu na farko, zai ba da kyau sosai, ko in ce zai ba da ma'ana sosai idan mun yi wannan rana ta farko din akan mu ga wata muqaddima, ko in ce mu gabatar da wata muqaddima akan mustalahul hadis din a takaice, sannan kuma mu dan shiga farkon littafi din in har lokaci ya ba mu dama, in kuma ya muqaddimar maka dan yi to saboda lita'ummal fa'ida, saboda fa'ida ta gane a samu ɗan haske da ilimi akan shi mustalahul hadis din da tushensa da asalinsa da bayanai akan sa. In yaso alabashi wani sati ko na gabansa, in Allah ya sa da ya ja da kwanan mu sai mu zo mu dora, sai mu fara karanta littafi din in har yau din bai ma mu dama ba, kamar yadda kuma dama aka sani cewa karatun namu zai na wuce minti 30 ba. Kafin mu fara magana akan shi littafi, dangane da magana akan mustalahul hadis, wato abin da ake nufi da mustalahul hadis shine wato wasu ka'idodi da wani tsari da malamai suka kawo saboda tantance hadisan ma'aikin Allah. Wanda waɗannan ka'idodi da aka kawo ka'idodi ne ijtihadiyya, malamai suka ijtihadi suka kawo su, ba wai sauka da su aka daga sama ba, don siwa sunnar ma'aiki hidima wurin tace ta da tsabtace ta, da kuma ware wadda ya fi ƙarfi da ya fi inganci a ciki da wadda kuma yake aka san haka, da kuma tantance abin da ma yake asalin ƙarya ne ba maganar ma'aiki bane ba. Mun sani cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani da girma, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, kamar yadda yazo a cikin suratul hujurat ko aya ta 6, cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, fata bayyanu ai fata sabbatu, to ku samu tabbaci, ku samu yaƙini, ku yi ƙoƙarin bin diddigi har sai kun samu gaskiyar wannan labarin kafin ku yarda ko ku kama daga wurin wannan fasiki din. Duk da ba ku tsara mai mafaɗaɗa ba, malamai sun rabu kashi biyu. Wasu suna ganin cewa in ji akun fasikin, in wani fasiki ya zo muku da wani labari, wato sai fasiki, in ba fasiki bane ba kenan mafhumul mukhalafa yana nuna cewa in ba fasiki bane ba sai an yi tasabbuti ba. Wasu kuma suna cewa a'a ai kawai wato
ai ana nufin koma wani irin labari aka kawo kuma koma wani irin mutum ne za a ɗauke shi kawai kamar tunda ba a san gaskiyar labarin ba to ko da ba fasikin bane ba to za a ɗauka kawai sai an yi tasabbuti din ba ana nufin wai sai fasiki ba la mafhuma li wannan abin. To abin da muke nufi da kawo wannan ayar shine Allah ya faɗa cikin alkur'ani mai girma ko mu ce ya bayar da tushe na wato bin diddigi da tantance labari an kawo shi. Wannan dangane da kenan wato akwai wata hujja a Qur'ani da take nuna cewa duk labarin da aka kawo kuma waɗanne iri ne ya kamata kafin a gaskata ko a karba a diddigi, ina kuma ga hadisan ma'aiki. Sannan muka dan sauko ƙasa daga cikin hadisan ma'aiki din akwai waɗanda su ma suke nuni akan cewa ko za a iya dogaro da su a bisa kamar su zama hujjoji na tushen wannan ilimi, kamar yadda ma'aikin Allah tsira da amince Allah tabbata a gare shi yake faɗa cewa nabbarallahu mar'an sami'a maqalati fa'aha ko fawa'aha kama sami'a, ko nabbarallahu mar'an sami'a minna sha'an fa ballagahu kama sami'a farubba muballigin ko farubba muballagin aw anin sami'in, cewa magana ce nabbarallahu mar'an Allah ya ni'imta fuskar ko ya jiyar da mutumin da ya jiyar da daɗi ga mutumin da sani amina shi an yaji wani abu daga wurinmu in ji ma'aikin Allah fa ballagahu kama sami'a, sai ya isar da shi kamar yadda ya ji ba tare da an samu wato canjawa ba, ya kiyaye shi kamar da zo a wani fasin fa wa'aha kama sami'a. fa rubba muballagin, wani lokaci wanda aka isar masa da labarin au amin sami'in ya fi kiyayewa daga mai ji, ko kuma fa rubba muballigin sau da yawa ko lokaci mai isarwa au aya kiyayewa min sami'in daga wadda yake ji, idan ka ɗauki muballigin a matsayin ismu fa'il kenan. To wannan ma a gurguje a takaice da sauran hadisai da suke nuni akan haka kenan, wato ma'aiki ya bada dama cewa a yaɗa hadisansa, sannan kuma duk wanda ya ji wata magana da gare shi ya kiyaye ta isar da ita kamar da ya ji, to lallai Allah ya je da shi daɗi ya ni'imta masa. To kaga kenan waɗannan aya da wannan hadisi wato kamar wani tushe ne wurin wato bin diddigi da bibiya wurin tabbatar da karɓar labarai da kiyaye su da kuma lura da su da iyar da su kamar yadda aka ji aka kiyaye, na kuma ga hadisin ma'aikin Allah. To ba za mu wasu abu dangane da haka, shi wani ilimi na musalawar hadis ya wuce da wasu marahil kamar guda 3 ko 4. Marhala ta farko, kafin kuma mu zo marhalan nan yaushe aka fara tadwinin shi ilimin shi wato hadisi, kafin mu zo kan musalawar hadis. Shi hadisi za mu sani cewa a zamanin ma'aikin Allah ana iyar da hadisan ne da baki ana ruwayar su, haka bayan fatin ma'aikin Allah zamanin khalifacin sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Usman har zuwa sayyidina Ali, duka dai ana wato rawaito su ne a baki kawai ba a rubuce ba. A baki ake iyar da hadisan ba a rubuce ba, duk da dai a lokacin ana samun kamar irin su Abu Hurairah da wasu sahabbai da suke da dan wasu takaddu da suke dan rubuta wasu hadisai haka, wanda wannan ba za a yi izrarsa a matsayin dawwana shi hadisi ba, tunda hadisai ne ma'aduda kuma mutum ne ɗaya ya kiyaye wasu ya rubuta a wurinsa kawai takaddarsa sahifarsa. To amma an fara tadwinin shi kansa hadisi ne ko su kansu hadisai kafin mu zo musalolin hadis wanda muke magana akan sa a ƙarshen ƙarni na farko bayan wafatin ma'aiki, farkon kuma ƙarni na biyu a khalifancin Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin khulafa'u ad-dawla al-umawiyya, ɗaya daga cikin khalifofin daula umawiyya. Shine ya nema da wato ya saka a tattaro hadisai a lokacin sa ne khalifancin sa aka fara dawana wato shi hadisi din. Wannan dangane da hadisi kenan. To shi kuma musalahul hadisi wanda muka ce shine ka'idodi da wato wasu dawabit, dokoki da ka'idodi da aka kawo dan a tantance sunnar ma'aikin Allah, yaushe aka fara samun su, yaushe aka fara rubutu a kansu wannan ka'idodi din. Mun sani cewa ilmoma da a zamanin da kafin su nuna su girma, yawanci ilmoman shari'a suna nan a haɗe ne junansu da juna.
in ka dawo ilmomin luga na larabci su ma na hau sarfu balaga da makamantansu za ka samu mafiyancinsu har da ma sashin ilimin tajwidi da ilimin qira'at da makamantansu da lokaci na da alaka da luga za ka samu wato suna haɗa ne a littafi yanzu misali kamar alkitab na Sibawayhi ai zaka ga da nahwu da sarfu da sashin qira'a da wasu abubuwa na larabci duka ya tattaro so shi mustalahul hadith ya wuce a wannan marhalar ta farko wato ya kasance a cikin wasu littattafai na wasu fannoni ko wasu bangarori ake dan saka muqaddimomi ko wasu mas'alolinsa haka kafin a fara keɓance shi da ta'alifi da wallafawa a wannan marhala ta farko tasa misali kamar akwai littafi na ar-risala ta al-Imam Shafi'i da kuma al-Ummu da kusan ka cewa wato an yi su ne a ilmul usul da kuma ilmul fiqh ko kuma ilmul usulul fiqh wanda Shafi'i ya rubuta su amma kuma a ciki ya kunsar da wato wasu mas'aloli na ainihin mustalahul hadith to sannan kuma an ka duba in ban manta ba kamar wato muqaddimar sahih muslim ita ma akwai wani abu na daga wannan ainihin wato da bayanai akan mas'aloli na ilimin mustalahul hadith to wannan a marhala ta farko kenan to bayan nan da aka dan ƙara matsawa gaba a ƙarni na 4 ilimin mustalahul hadith ya fara samun istiqlali wato cin gashin kansa da ta hanyar a rubuta littattafai da suka keɓance shi kansa ba tare da an cakuɗa da wani ilimi ba kamar usulul fiqh ko ilmul fiqh ko wani abu kamar wannan haka kamar ar-risala da al-ummu kaga na Shafi'i wato ai usulul fiqh ne da kamar sibgar su tafi karfi a wurin abin da shafi fiqh da usulul fiqh to amma kamar ai muslim shi kuma littafin hadisi ne ba mustalahul hadisi ba amma kuma aka sa masalan mustalahul hadisi a ciki a muqaddimarsa a marhala ta farko kenan to a marhala ta biyu nan kuma kamar da muka faɗa ilimi na mustalahul hadisi ya fara samun istiqlali wato cin gashin kai ta hanyar keɓance shi da ta'alifi a ƙarni na 4 daga cikin malamai wadda suka yi rubutu a kansa a karan farko akwai wato alƙadi Abu Muhammad Al-Hassan ibn Abdurrahman ibn Khallad Ar-Rama Hurmuzi wadda ya rasu shekara ta 360 kun ga a cikin ƙarni na 4 kenan ya rubuta littafi Al-Muhaddisul Fasil Bainar Rawi wal Wa'i shine littafi na farko da aka rubuta a wannan marhala ta istiqlali a ƙarni na 4 to kun san kamar yadda aka sani duk lokacin da aka ce fara abu za a yi ba ma rubutu ba na littafi na ilimi ko ma menene to za a samu ba za a iya a karan farko nan ba a iya tattaro komai da komai tun da farawa ne to kamar yadda aka sani wato bai mamaye duka mas'alolin mustalahul hadisi a cikin wannan littafi hakan nan sai bayan aka samu wato Abu Abdullahi Muhammad ibn Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi shi ma da ya rasu shekara ta 405 kun karshen karni na 4 an shigo farkon karni na 5 shi ma ya rubuta littafin sa Ma'rifatu Ulumil Hadith hakan nan bayan sa aka samu shi ma Abu Nu'aym Ahmad ibn Abdullahi Al-Asbahani ya rubuta littafi shi ma ya istikhraji akan littafin da Al-Hakim ya rubuta Ma'rifatu Ulumil Hadith sai Al-Mustakhraj ala Ma'rifatu Ulumil Hadith shi kuma wato Abu Nu'aym Al-Asbahani ya rasu ne shekara ta 330 shi ma dai dole yayi kokarin sa amma dole za a samu abubuwan da za a masa bibi san duki akan su ta akidi kenan ko ta akubi hakan nan aka ƙara samun bayan sa wato Al-Khatib Al-Baghdadi Abubakar kenan Ahmad ibn Ali ibn Thabit ya rubuta littafi mai suna Al-Kifaya fi ilmi riwaya shi Al-Khatib Al-Baghdadi ya rasu ne shekara ta 460 da ainihin 3 ba wani littafi kadai ya rubuta ba shi Al-Khatib Al-Baghdadi ya yi rubutu akan wani fanni da yake na mustalahul hadis da ya shafi ko kuma yake banci halaye na shi mai rawaituwa da ladduba na mai sauraro na hadisi sai ya rubuta wani littafi har wayo shi ma ya sa masa suna da Al-Jami'u li Akhlaqir Rawi wa Adab as-Sami' suna cewa kadin dinnan Al-Khatib Al-Baghdadi yana wahala kaga wani fanni daga cikin funun na mustalahul hadis da bai rubutu a kansa ba shi ya saka ake cewa ma duk wanda ya adalci ya masa adalci to zai fahimci fa cewa dukkanin wani malamin hadisi da ya biyo bayan sa ya kasance kamar iyali ne a kansa suna cewa menene abin da Shehu Abdullahi yake faɗa a cikin Misbahur Rawi
wadi'uhu da rama hurmuzinumi مع حاكم يلي أبو نعيم ثم الخطيب مرجع الرجال من بعده عليه كالإيال حتى تناهى لبن الصلاح فلاها في يديه كالصباح cewa wanda ya kirkiri wannan ilimi ko ya fara rubutu aka shine Rama Hurmuzi da muka faɗa Abdurrahman ibn Khallad kenan ma'a hakimin da muka kawo yali Abu Nu'aymi da Abu Nu'aym da yazo istikharaji al-mustaqrat alama arifatu ulum al-hadith da hakim ne to shi ya tsallake bai tsallake ba sai ta hukan khadibu yake cewa summa khadibu marji'ur rijali shine makomar mazaje a masalal hadis man ba'da wanda yazo bayan sa kal iyali alaihi shine kal man ba'da alaihi kal iyali ai man ba'da kal iyali alaihi wanda suka zo bayan sa kamar iyalan sa ne a fanni na wannan masalal hadis din ya tafi ya ci gaba da cewa hatta na hal bin salahi har sai da ya tike kai ga zuwa ga ibn salah mai muqaddima da zamu zo kansa falaha shi ya dai sai ilimin ya bayyana a hannunsa kasabahi kamar asbahi bayan wato al-khatibul baghdadi an samu wani malami babba wanda mun san littafin sa dai da ya shuhura akwai littafin sa da ya shuhura ash-shifa al-qadiyyah kenan wato al-qadiyyah ibn musa al-yahsuri da yayi wafati shekara ta 544 ya rubuta wani littafi mai suna al-ilma'u ila ma'rifatu usul riwayati wa taqyid as-sama yana da shi wannan ya shi ma takaita ne akan wato abin da yake da alaka da yadda ake kaifiyar yadda ake kiyaye ake sauraron hadisi din ake kiyaye shi kuma ake bayar da shi ake yadda shi kuma wato littafin ba shi da ainihin wato ya keɓance iya wannan abin din ne ba sauran funun da mustalah hadisi ba bayan an samu wani malami shi ma Abu Hafs Umar ibn Abdul Majid al-Mayanaji wanda ya rasu shekara ta 580 shi kuma ya rubuta wani littafi karami ma la yasa'ul muhaddisa jahaluhu a wato abinda baya yalwatar malamin hadisi ya jahilce shi zai suna cewa ba shi da wata fa'ida sosai karamin littafi ne kuma wato yadda sunan sai nuna bai ma kai haka ba almuhimmu da ya bada gudunmawa shi ma to wannan ita ce marhala ta biyu da aka samu istiqlali ta hanyar rubuta wato littattafai akan mustalahul hadis da cin gashin kai ba tare da an cakuɗa shi da wani ilimi ba ibnu sala da malam abdullahi gondo yake ce mana hatta tanaha li bin salahi falaha fi yadihi kasabahi to shi daga kansa marhala ta uku take farawa ita ce wace marhala ta tahzibi wato da tahariri da tanqihi marhala ta tantancewa da tattaci mas'aloli na funun din mustalahul hadis din shine wato Abu Amr Usman ibn Abdurrahman ash-Shaharazuri wanda aka san da Ibn Salah wanda ya rusu shekara ta 643 ya rubuta littafi Ulumul Hadis wannan littafi yana da matukar girma yana daga cikin mafiya kyawu da tafan da aka rubuta mustalahul hadis saboda haka wanda suka biyo bayan Khadib da aka samu da aiki ba wani wanda ya zo shi ya ƙara tattaro abubuwa da suka gane fa'ida a wannan fanni kamar shi Ibn Salah shi yasa duk wanda ya biyo bayan sa sai ya kasance shi ma ya zama kamar iyali ne akan sa kamar yadda wanda ya biyo bayan Khadib ya zama iyali akan sa ta hanyar zaka samu ko dai kaga mutum yayi shari'a ya wato ainihin yi ikhtisari na littafin sa kamar yadda wato Nawawi Muhyiddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi ya ciki a cikin littafi da ya sama suna at-taqrib wa at-taysir li ma'rifati ko kace at-taqrib wa at-taysir li ma'rifati sunan al-Bashir an-Nazir ya takaice wannan littafi na ainihin wato shi wato Ibn Salah ash-Shaharazuri ya takaice shi a wannan littafi nasa at-taqrib wa at-taysir sannan shi Muhyiddin wato Yahya an-Nawawi ya rasu ne shekara ta 676 daga cikin hidindimu da aka yi wannan littafi na muqaddima kamar da muka faɗa dama mun ce cewa zaka samu bayan sa wanda suka yi ba su kamar iyalai ne saboda kamar wanda ya masa talkisi zaka samu a cikin su kamar shi Nawawi shi kuma wanda yayi nazani kamar yadda wato al-Iraqi mai alfiya ko kuma wani abu makamancin wannan ko dai kaga an yi nazamin sa ko kaga an yi sharhin sa
kamar yadda wato mai fatahul mugis yayi as-sakawi kenan. To haka dai dai afwan shi sakawi yayi sharhin alfiyar iraki ne. To da ka samu dai ko dai ayi ita muqaddima aiki ta hanyar yi mata sharhi ko kuma ta hanyar yi mata nazami a waƙe ta ko ta hanyar alakkashe ta ko kuma ta hanyar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da aka mata waƙewa ɗin ko sharhi ɗin ko kuma wato tarkisin shi ɗin a masa sharhi ko a ƙarin haske ko a hana shi akan shi. Saboda haka shi ne muka samu wato shi al-hafiz al-iraqi Zainuddin Abdurrahim ibn al-Husayn wanda ya rasu shekara ta 806 yayi nazmu durari fi ilmi al-asr nazmu durari fi ilmi al-asr wanda aka fi sani da alfiyatul iraqi kenan. Yayi nazamin ita wannan muqaddima ce ta Ibn Salah, kamar yadda kuma shi ma aka samu Sakhawi Muhammad ibn Abdurrahman as-Sakhawi yayi sharhin alfiyan nan tasa da ya sa mata sunan Fathul Mughis. Da zama manta ban faɗa ba cewa shi wato Nawawi da yayi sharhin ko mu ce da yayi talkisin muqaddima ta Ibn Salah shi ma an samu babban malami na musulunci da larabci wato As-Suyuti kenan, Abdurrahman ibn Abi Bakr As-Suyuti wanda ya rasu shekara ta 911 yayi mata sharhi ita ma shine wadda aka fi sani da tadribur rawi fi sharhi taqribun nawawi. So saboda haka tadribur rawi sharhi ne na taqribun nawawi din nan kuma shine at-taqrib wa at-taysir li ma'rifati sunan al-bashir an-nazir wadda Nawawi din yayi wa muqaddima ta Ibn Salah talkisi ya lakashi ta ya takayyar ya tattace ta takaita ta. So hakan nan kuma aka zo har kansu wato Sheikhul Islam al-Hafiz a ilimin hadisi wato Ibn Hajar al-Asqalani aka zo kansa wanda shi ma bayan sakan a zamanin sa ba taɓa samu wani wadda yau ilimin hadisi ne ma kamar sabau suna cewa ma har kafin nasa ma wato ba wani wadda ya harrare mas'alolin mustalahul hadis ya masa aiki ya kuma yi abubuwa wadda suke abubuwan a rubuta da ruwan zinari kamar sa. Ya zo shi nukhbatul fikr fi mustalahi ahli al-asr shi al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani kenan wanda ya rasu shekara ta 852. To wannan littafi da kuma karami ne to amma kuma ya bi wani tsari na zamani ko kuma tsari sabo da ba a riga shi zuwa gare shi ba wurin rattaba babuka mustalahul hadis din da jeranta su da kuma kakkasa su ta hanyar yadda za a samu saukin fahimtar su ba tare da an sha wahala ba. Sannan kuma yazo yi masa sharhi da kansa ya sa masa suna Nuzhatun Nazar fi sharhi nukhbatil fikr. To haka dai aka ta samu mawallafai malamai suna ta talifi akan wannan fanni a wannan marhala ta uku ta tahzibi da tantancewa wadda take farawa daga kan shi wato Ash-Shahr Zuri Ibn Salah kenan ne mukaddima har zuwa waɗannan littafai da muka ambato da malamai da suka wallafa bayan sa har aka zo kan shi wannan mawallafi ko wannan babban malami da za mu karanta littafinsa yanzu insha Allah a wannan zama da za mu fara mai suna al-Manzumatul Baiquniya wanda shine Umar ibn Muhammad al-Baiquni wanda ya rasu shekara ta 1000 da ainihin wato 80. Suna daga cikin manzumai da aka yi waƙiya a ilimin musalul hadis masu muhimmanci sosai kuma gashi baitukan ba su da yawa dan ba su wuce gaba ɗaya 34 ba. So ta samu shuhura ta samu kabuli a wurin mutane da malamai da ɗalibai ana karanta ta kuma ana fa'idantuwa ana yi wa ilimi hidima da ita. Bayan nan akwai wani malami shi ma mu'asiri wanda bai daɗe sosai ba wato Muhammad Jamaluddin al-Qasimi kenan yana da tafsiri ma ko in ban manta ba sun tafsir nasa Mahasin at-Ta'wil. To ya shi ma wani littafi da ya harrare masalolin hadis kuma yake da muhimmanci sosai yake da amfani ya sa masa suna da Qawaidut Tahdith. To wannan shine dangane da ainihin wato a takaice marhaloli da shi wani ilimi na masalolin hadis yayi mururi ta kansu ya wuce ta kansu tun daga a karan farko marhala ta kasancewarsa ana rubuta masalolinsa a cikin wasu littattafan a haɗe kamar littafin ar-risala da al-umm na Shafi'i ko kuma littafin Muslim muqaddimar Muslim. Sannan kuma aka zo marhala ta biyu da ya fara samun talifi aka fara keɓance shi da ta'alifi yana mai cin gashin kansa da waɗannan masalolinsa a cikin littafi guda wadda wato Abdurrahman ibn al-Khallad yayi ko
shaharazu rama hurmuzi ya rubuta al-muhaddisul fasil bain ar-rawi wal wa'i da sauran tafan da muka ambata bayan sa har aka zo kan marhala ta uku ta ƙarshe ta tahzibi da tahariri da tanqihi wadda wato ash-shahrazuri ibn salah ya buɗe wannan marhala ta uku. To wannan sune marhaloli da wannan ilimi ya ba a takaice, kuma alhamdulillah mun ji sunan littafin da zamu karanta a cikin jerin littattafan da aka rubuta a marhala ta ainihin wato ƙarshen didade shi littafin manzuma ne, bi ma'ana waƙe ne a yanayi ko a tsari na waƙe aka yi shi. To wannan dangane da muqaddima kenan a takaice akan wannan shi ilmin mustalahul hadis. To akwai wasu ta'arifat awwaliya da ake yi shi mustalahul hadis din ne da na dan yi bayani kadan me ake nufi da shi, sannan me mawdu'in sa akan me, bi ma'ana akan me aka dora shi, me akan me yake magana, sannan me amfanin sa. To malamai suna cewa ilmu mustalahil hadis ana cewa ilmu mustalahil hadis ko usulul hadis, duka ana faɗa, ko mustalahul hadis ko usulul hadis, duk wannan wato shi mustalahul hadis ana faɗa masa waɗannan sunaye. Me ake nufi da shi? ilmun bi usulin wa qawa'ida yu'rafu biha ahwalus sanadi wal matni min hasr qabul wa radd. Wato ilimi ne da yake da wasu usul, wasu asila wa qawa'id, da wasu ka'idodi, yana da tussa asila da wasu ka'idodinsa da su ne yu'rafu, da su ne ake sanin ahwalus sanadi, halaye na sanadi, isnadin hadisi, silsilar hadisi, anwani, sannan kuma ake sanin halayen matanin hadisin, abinda ma'aikin ya faɗa kinan, ko sahabi in mawqufi ne ko maqlu'i in tabi'i ne, min haisul qabul wa radu, ta fuskar a karɓi wannan hadisin matanin ko isnadin wa radu ko a mai da shi. Wato dai ilimi ne da yake da ka'idodi da dawabit da ake sanin halayen sanadi da su ko halayen matanin hadisi da su, ta fuskar shin za a iya karɓa ko kuma ba za a karɓa ba, za a mayar. Mawdu'uhu, wato mawdu'in sa an dora shi akan as-sanad wal matn min haythu al-qabul wa radd. Wato sanadin hadisi, in aka ce sanadi shine wato sarka ta mazajen hadisin nan da zaka ji ana anwani, shin akwai wani inqida'i, wani ya ji daga wani nan ba mai kari ba yana bai da matsala ko a cikin adalarsa, mutumin kirki ne, amru'arsa haddasa tana da karfi, ta kai marakin da za a karbi maganar sa, anya ko baya tadlisi, baya ƙarya ko baya coji. To wannan shine abin da ake da ahwalul sanad ko ahwalul isnad. Matanin nan kuma shin ba shazzi bane ba, me shazzi? Bai saba da wani matani ba da wanda suka fi shi karfin adalci ko kiyayewa ko cancanta ko nagarta suka rawaito, shi kuma ɗaya ne ko kuma su da yawa ne, zuwa ƙarshe. To kenan an ɗora musallar hadisi ne akan mi sanadi da matani, ta fuskar a karɓin sanadin ko matanin ko kuma ba za a karɓa ba, za a mayar. Me samaratuhu, amfanin sa? Wato shine tamizu sahihi min saqimi min al-hadisi, tantance ingantaccen hadisi daga mai rauni, shine kawai gayarsa ko samararsa, kololuwarsa, abin da ke so ya kai zuwa gare shi. A tantance hadisai na ma'aikin Allah da ko kuma daga cikin waɗanda ba ingantattu ba, a tantance masu kyau daga marasa kyau, a bisa ko gwargwadon bin waɗannan ƙa'idodi da aka yi ijtihadi aka kawo su, tunda ba kamar da muke faɗa ba sai su aka daga sama, ba kokarin ijtihadi ne na mazaje suka kawo su, suke auna kuma suke aiki da abin da suka farin jayar da zaton cewa insha Allah zai kasance shine daidai. So za mu tsaya anan, in ke ga wannan ya isa, ko ba komai mun yi muqaddima, mun yi bayani akan shi asalin mustalahul hadis da abin da yake nufi, da irin malamai da mazaje da suka bada gudunmawa a wannan fanni akan marhalolin sa guda uku nan da muka yi bayani akan su, sannan kuma dan yi ta'arifai na wasu abubuwa da ya kamata a sani, wadda insha Allah kamar da muka yi bayani akan shi mustalahul hadis ne ake nufi da shi, me mawdu'in sa ne kuma gaya sa ko samararsa, za mu tsaya akan haka ba sai mun ƙara kutsawa ba cikin sauran ta'arifai din ne ake nufi hadisi ne, khabari ne, asar. Wannan in insha Allah ba damu in ba mu taba su ba, in yaso idan mun tashi sati mai zuwa ko na gaba sai mu kutsa kai tsaye cikin karanta wannan littafi mai girma al-manzumatul baiquniya, wadda shehin malami Umar ibn Muhammad al-Baiquni da ya rasu shekara ta 1080
ya rubuta ta ya rera ta, wadda take dauke da baiti 34 insha Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. dan uwanku Salahuddin Ali Ibrahim, ɗalibin ilimi wadda ya yi karatu a jami'ar musulunci da ke Nijar insha Allahu, wadda kuma yake wato ɗan Najeriya ne mazaunin jihar Bauchi garin Azare. Za mu tsaya a nan, in Allah ya kai mu wani sati ko na gabansa za mu ci gaba da karanta wannan littafi. Za mu fara tun daga kan baiti na farko. Allah ya sa mu dace, saboda ganin lokaci cewa dama karatun nan bai kamata na wuce minti 30 ba, kuma na tsammani yanzu haka a cikin minti 30 din saura ɗan wasu sakanni. Insha Allah sai Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.